mutanen mu nan ana wani aiki za ka yi alhaji kuma shi da wani suna da shi ga gaba sai kuma da zuwa kawo ka zo neman auren ka karba masa yawa an bashi ba kai za ka bashi na bashi ‘Yan mata sannan ku da hutawa. A yau wasa ce. Ke tsakanin ki da Allah kawa amarya ce. Ke me kai ki yin wannan kwalliya? To dan ke ce amara biki ji nayi magana akan babban kawa ba duk ba ku kuke kwace musu mazaje ba. Yanzu ke wannan kwalliya kamar amarya haka? Sa miki ido sai yi nan. Ke kuma wannan ragar da kika sa a ɗinki ki ba a haramta ba? Kika fitar da wannan abubuwa haka? Ke dama ba sai na ce miki komai ba? A da Allah ka ta yaga na. Ba zan gane kan yaga ki ba. Ina ka yaga na. To ina kuma ban zaki. To me zaki ki ko ba mutane a wani girgiza za haka? Yanzu dan wannan kokuna haka kika zo kika sake ko juya ki gashi nan gaba da baya dan Allah yanzu wannan kin saki baranda kin saki kwanan kaina kada dan basira ne waƙar auren masoya duk salatuka Allah da dawa dan amina mun zo wajen ginar bawa shugabana Allah ka sa sahabbai na sa annabina a halin gidan sahari ni mai waƙar amarya na girma kamar gane gayya a yau dai ga hukuma yau dai ilahu Allah ya ba ku dama da za ku je ku tare a gidan auren masoya yau dai muna kwaidiri shagali mata yana yau akan taso da gwazata yau dai biki na roki aka yau na gata riyan sanya yau dai rigayya ga wani batu gare ki yau dai biyayya zaki yi wajen zamanki ita ce sirrin mulka a gurin mijinki ko ina ya zauna ya dinga ya bar rigayya inda ya dawo yake
za na baka da rigayya yanzu ta zamto mallakinka ka gani ka ce kana so kuma aka baka tukuyo zaman lumana a ciki ba gariya yau dai kamar da rigayya aure an daura zaman ku tamkar wata ne nan da zara yau dan bikin ku al'umma aka tara wannan shi ke nuni da biki na masoya alsafa muli yau muna sha'ani na gata yau dai bikin rigayya ya tara mata in wa aboka ne duka muna tarata domin